Yana ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin musulunci a jihar Bauchi. Ga shi mu tattauna batutuwa da dama wanda yake da alaƙa da siyasan ƙasa da kuma wasu batutuwa na daban. Amma farko da mu so Sheikh Salihu Imam ka fara mana bayani akan taron nan da mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya jagoranta a jihar Kaduna, inda aka gayyato malamai daga jihohi daban-daban da masana da sauran ƙungiyoyi, inda aka tattauna batun matsalan tsaro da kuma maganan amfani da social media, yadda ake ci gaba da tada tarzoma a waɗannan kafafe bisa wasu batutuwa na daba. Amma ka fara mana da taron Kaduna nan, tunda kai ka halarci wajen wannan taro, wasu abubuwa ne kan aka tattauna kafin daga bisani kuma da mu fada jihar Nasarawa domin mu duba batun sabuwar kungiyar nan ta'addanci da ta bayyana mai suna wulo-wulo, wanda gwamnan jihar Nasarawa Sule ya gargaɗi gwamnatin tarayya akai. Fara mana da abubuwan da aka tattauna a jihar Kaduna. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To kamar yadda kai tambaya, lallai ina ɗaya daga cikin wato malamai wanda Allah ta'ala ya sa aka halarci wannan taro na jihar Kaduna tare da ni. Mun halarci wannan taro ne ƙarƙashin wato haɗakar ƙungiyoyin addini ko ƙungiyoyin addinai, wato bisa jagorancin mai alfarma sarkin musulmi. Wannan wani al'amari ne wanda kusan irin dai wannan haɗuwa na gayyatar malamai da yawa a Najeriya da irin wannan nau'i, kusan zaka ce haɗa dai malamai da yawa irin wannan kusan ba a taɓa yin sa. To alhamdulillah, wannan taro ya ba da tasiri bisa wato tsarin da ya samu, kuma alhamdulillahi ya samu goyon bayan gwamnatin tarayya. Domin mai dukkan wani abin da za a yi a ƙasa mai kyau, to yana da kyau gwamnati ba ma yana da kyau ba, wajibinta ne ta tsaya ta kula ta tabbatar irin waɗannan ababe masu kyau sun auku. Kamar yadda wajibinta ne idan ta ga abu wanda yake mai haɗari, wanda zai cutar da al'umma ya cutar da ƙasa, ba abin wasa ba ne, dolenta ne ta shiga ciki domin ta ga wannan abin an kau da shi zuwa ga al'ummata. Duk shugaban da bai yi waɗannan ababe guda biyu ba, to baya cikin shugabanni waɗanda suke nagari, wanda Allah maɗaukakin sarki yake maganan waɗanda in an ba su dama a doron ƙasa daga cikin aikinsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, allazina in makkannahum fil ardi, Allah ya ce aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Saboda haka duk shugaban da dama Allah ya ba shi dama, to wajibinsa ne yayi irin wannan aiki. To wannan ta sa wannan taro ya ba da haɗin kai, kuma alhamdulillahi dukkan ƙungiyoyi na addini, wakilansu da jagoransu sun amsa kira, sun je wannan guri, kuma an sa dukkan wani cikin malamai na wannan ƙungiyoyi na addini na wannan ƙasa tamu duka sun ba da ainihin wato abubuwa da darussa da abin da ya kamata al'umma ta ɗauka. Saboda haka an tattauna, lallai kuma an ba da ainihin wato muhimmanci ga abin da ya shafi lallai jan hankalin mutane wajen haɗin kai akan abin da yake tinkaran al'ummar musulmi a dunkule. Wannan wani abu ne wanda ya kamata, ko da ba masu addini ba, akan abin da zai shafe ku gaba ɗaya ya kamata ku ba da haɗin kai ku tinkare shi, ballantana a musulunci. Wannan ba yana nuna cewa al'ummar da tiyon taro nufin cewa a'a kai bar aƙidarka, kai zubar da manufar, a'a akwai abin da yake shi wanda watakila ni nake tafiya a kansa, kai kake tafiya a kansa, to wannan naka ne, shi ma wancan nashi ne. Amma akwai abin da zai taho ne ya tinkari al'ummar musulmi ne, halakar za ta mamaye kowa ne. To kaga anan ba a nema a'a sai wani, kamar fitinan tashi anguwa na gobara, za a zo magana sai ruwan gidan wane, sai ruwan faro, ko sai ruwan kaza ne. Ai duk abin da zai kashe wannan gobara, kowane irin ruwa ne, za a yi amfani da shi. To akwai abin da yake wannan haka al'ummar musulmi za ta waye ta riƙa yin akan abin da duk yake zama wajibinta na gaba ɗaya ne. Wannan an ji hankalin mutane a kai. To da yake Professor Bashir Aliyu daga jihar Kano da Professor Mansur Sokoto da kuma Dr. Ahmad Gumi da sauran gaggan malamai da wakilan Shaɗairu Usman Bauchi duk sun gabatar da jawabai da mai alfarma sarkin musulmi a wajen wannan taro. Amma akwai masu zargin cewa kamar wannan taro fa kamar an shirya shi ne domin a shirya malaman
mutanen da za su yi aiki ma Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027 mai zuwa. Kai ya ka fassara masu wannan zargi ne a takaice? To dai shi mai zargi ba za ka hana shi zargi ba, kuma akwai dan adam wanda shi ɗabi'arsa a rayuwarsa kamar jini ne a cikin rayuwarsa. To wannan zai sa ba zai dame ka ba duk yadda zargin mai zargi za ka yi, saboda kaga dai sallah ita ce aba wacce take ainihin wato umarni daga sama, ma'ana daga ubangijin samai da kasai. To amma wani a sallar ma in ya ganka yana iya maka sharri, ce kana sallar ne ba don Allah ba. Kai koda ya ganka misalin a masallaci ce ka je masallacin ma kai sallah ne ba don Allah ba. To wannan ɗabi'a ne a jikin ɗan adam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama kuma yace akwai inna minan nasi nasan wa fatihul lil khairi wa ghalibul lisharri, wa inna minan nasi nasan wa fatihul lisharri wa ghalibul lil khairi. Annabi ce akwai daga cikin mutane waɗanda suna zama makullayya na ainihin wato bude alheri da rufe sharri. Haka annabi ce akwai daga cikin mutane wanda su suna zama wato makullayya a hannunsu shine na bude sharri da rufe alheri. To ba za ka hana mai zargi ba, ba za ka hana mai faɗa ba, amma illa iyaka sai dai duk ɗan adam ya sani shi wannan baki a bani wanda za a tambayi ka ranar tashin alkiyama a gaban Allah. Ko mutumin banza kai wa sharri, ballantana waɗanda suke masu addini. Mutumin banza an kama sharri, Allah ba zai barka ba. Dan kana musulmi kai wanda ba musulmi ba sharri, Allah ba zai barka ba. To wanda zai wannan zargi ba za a hana shi ba. Amma wannan taro a haɗuwar da aka yi, to babu dai wani abun da misalin aka ɗauko wanda ya shafi siyasar wani ɗan takara a ƙasan gwamnati Najeriya. Idan misali yanzu mai zargi ya ce to ai gwamnati ta shiga, to ya za a yi gwamnati ba za ta shiga ba abin da yake na al'ummar ta za ta yi? Babu yadda za a yi. Duk abin da yake kamar yadda na faɗa maka haƙƙi ne na shugabanni, ko ta sani ko ba ta sani ba, ko ji ta yi ko an neme ta ko ba a neme ta ba, akan ababe guda biyu. Abin da yake mai kyau ta taimaka abu ya tabbata, abin da yake mai mummuna ta yi kokari ta hana. Wannan haƙƙin shugaba ne a ƙasarsa ne, kai mai anguwa ne, a'a hakimi ne, dagaci ne, dan majalisar tarayya ne, a'a dan wannan haƙƙi ne Allah sai ya tambaye shi ma kan al'umma. Wato shigan gwamnati ba matsala bane? Ba matsala bane a rayuwar al'umma. Ita duniyar musulunci ai gaba ɗaya ba ta da ainihin wato kiɗimewa kamar yadda kiɗimammu suke a kiɗime. Shi musulunci bai taɓa ainihin wato gudun shugabanni ba. Musulunci da addinin musulunci abinda ma ya fi so shine ya farauto masu mulki don su ɗoru zuwa ga jikin addini. Shi yasa kaga Allah maɗaukakin sarki annabawa guda biyu ya tura wa Fir'auna, ya ce a je a same shi, saboda samun sa ya karkata zuwa ga addini. Nasarar duniya ne, nasarar al'umma ne, cin nasarar da'awa ne. To annabi kenan ya tafi fadan Fir'auna da ke je ya kira shi, wanda bisa addini shine wayannan ababe suke zama masa kullallu a gurinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura manyan sahabbai zuwa manya-manyan waɗanda suke ba musulmi ba, su je da'awa su kai musu saƙon Allah. Wannan ba abu ne sabo ba ga wanda ya san addini. Saboda haka wajen gajarci an ga malamai a wajen gwamnati rudadde wanda bai san musulunci ba shine abin yake kiɗima shi. To amma a baya an ga an yi yunkurin maganar taron Qur'ani festival, aka koma maganar taron Qur'ani convention, daga nan maganar nan ta mutu. Baka tunanin wataƙila wannan batun maganar taron Qur'ani convention din nan ne aka sake sauya mata salo, aka yi wannan taro a jihar Kaduna domin a yi kus a ƙarƙashin ƙasa, wataƙila a tunkari 2027 mai zuwa? To ai shi ma wancan mutane ne, ko in ce shugabanni ne, surutun mai surutayya ya taba su har aka ce wai an fasa. Idan wannan taro za a yi ne don alakar alkur'ani ta hada musulmi, ai zargin mai zargi, shirmen mai shirme, bai kamata ma ko gwamnati ko manya-manyan shugabannin kungiyoyi su saurare shi ba. Aka yi taron banza ma, ballantana tara masu addini. Yau a harkar siyasa ita kanta, mu fatanmu ba don al'umma ta ruɗe da abin da ke na kuɗi ba, wallahi tallahi a fahimtar mu da kyautatuwar duniya da kyautatuwar al'umma da fahimtar mu addini shine ma'abuta addini gwamnati ta zauna a hannunsu. Wannan shine abin da ya kamata. Yanzu shugabannin nan ga mai hankali, masu addinin ma suna dan matsansu ya aka kare. Ballantana a ce kai ka ce masu addini, jagororin addini su tattaru su fice daga harkin shugabanni. Mai addini wanda ya san addini da rayuwar musulunci wallahi ba zai faɗa maka wannan ba. Illa iyaka abin da zaka ce ma malaman addini ne, haka abin da zaka gaya ma kowaye. Duk inda zaka je don mu'amala da kowaye,
to wannan shine haƙƙin ka ji tsoron Allah wajen mu'amalanka, ka tuna Allah ta'ala zai tambaye ka. Ka goyi bayan shugaba akan abin da yake gaskiya wanda ba zai maka hadari a lahira ba, ka ki goyon bayan sa akan abin da yake ƙarya wanda za ta cutar da kai a lahirarka. Amma alaka da shugabanni da malamai wannan ba sabon abu ne, tun tale-tale a Najeriya haka ake tun kafin ma mulki wanda ke na dimokuraɗiyya. Da sarakunan soja, da masu mulkin soja, da lokacin duk da aka yi wannan duk suna da alaka da masu addini. A yi ba yadda za a yi ƙasa irin na Najeriya, ƙasa ce wacce take da addini da masu addini a ƙasan, ka ce da shugabanci da masu addini su rabe su daina alaƙa saboda wautuwa irin taka. To amma tsohon gwamnan jihar Kaduna, gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi zargin cewa fa da yawa daga cikin malamai ire-iren ku fa gaman kun kwace aikin 'yan siyasa, kun zamanta kaman ku ne gaggan 'yan siyasan yanzu. Ana ganin ku da riguna masu tsada da sanya stati, maimakon a rika ganin ku a zaure kuna karantar da mutane, kun koma kaman gabaki ɗaya aikin 'yan siyasan kaman an fi jin ku malaman addini ma fiye da 'yan siyasa. Baka tunanin zargin da shi Sule Lamido ya yi cewa kun kwace aikin 'yan siyasa a matsayin ku na malaman addini akwai kanshin gaskiya wannan magana? To ai wannan ba za ka hana shi magana ba, saboda shi bai fahimci addinin ba, ai siyasar kawai ya sani. Dama ruwa ɗaya baya ainihin tsafta. Shi Sule Lamido shi Sule Lamido bai san janibin addini ba. Inda ya san alƙur'ani ita kanta ma duniya da moriyanta ai na masu imani ne. Da haka shigar da kuke yi na manyan riguna da fati wannan ba matsala bane. To dama ya kamata jahili ma ya sa babbar riga ne. Ai kaya ne, ni'ima ta Allah ce. Shi yasa alqur'ani yace Allah ce kul man harrama zinatallahi allati akhrajaha li ibadihi. Waye ne yace maka za a haramta ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da ita don bayinsa? Malami baya cikin bayin Allah. Sannan ni'ima ko wadatuwa ko riga mai kyau ko mota mai kyau, Allah ne ya ce maka fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Allah ya ce game da ni'imar ubangijinka ka ainihin wato bayyana ta, shine at-tahaddus bi ni'matillahi shukran. Saboda haka da malamai sun sa riga, malamai sun shiga manyan mota, to ai daman su ya kamata su samu tukuncin duniya kafin lahira. Allah bai haramta wannan ba ga kowa. Ganin ku cikin kasaita kenan. Ko a rika cikin wadata. Ai kyan malami da baka ga inda yake da addini, ka taba ganin malami a wulakance ne? Ka tambaye shi a jahilcin wanda ya faɗi irin wannan. Baya zuwa ƙasan da suke jagororin addini suke da daraja. Jagororin addini su ne masu mutunci, jagororin addini su ne masu 'yan dansa da soja, saboda mutanen ƙasar addinin yana da kima a gurin su kuma sun san mutuncin addini. Amma wanda yake jahili bai san kimar addini ba, sai ɗauka duniya ta jahilai ne. Shi fa jahili duniya a gurinsa ma musiba ne, saboda ba za ta amfanar da addini da al'umma ba. To irin su wayannan maganganun su ne. Dama kuma shugabanci ai na malamai ne. Ya koma tarihin baya mana, shugabannin da aka yi na Najeriya na kirki wane ne jahili? Duk malamai ne, duk masu addini ne. Yaushe Usman Hodiyo ka ɗauko shi jagoran da ya na al'umma, jahilci ya kai shi? Ko ma Sardauna jahili ne? Ko ma Tafawa Balewa namu wayannan jahilai ne? Ai da addini ake samun kyakkyawan shugaba. Shine yanzu hadarin da muka fara, irin su jahilan da ba su fahimta ba shine suke irin wannan maganganu. Ai yau ka ɗauki ɗaya daga cikin duk da rikicewar wannan duniyar da rikice, Allah ya saka wa Farfesa Isa Ali Fantami, ai yayi jagoranci, sunan minista na sadarwa. Wannan abin da ya je ya zauna da addininsa bai juya ma addini baya da koyar da addini da kima. Duk fasadin da ake yi, inda wani damejin ne aka bashi irin wannan kujerar, barnar da zai yi a wannan gurin wallahi daban take da na Farfesa Isa Ali. Sau da ka duk inda mai addini zauna za a samu dama. To dama abin da ake fata kenan. Shi rike mukamin da Isa Ali Fantami yayi ya dan yi wani abu ne wanda kuka ga sauyi. Ai ya wuce ya dan yanzu ai ana gani. Yanzu karshen ta kai ma ta bai kawai ministan communication wane ne? Karshen ta ma sai ka laluba kafin ka ce bari shiga Google. Ministan sadarwa. Sai ka laluba kafin ka shiga Google. Ka duka Google ka ce bari duba sunansa malam. Amma wancan kaga sunansa Allah ya daga, kuma a lokacin sa an samu ababe wanda ya tackle nasu a matsayinsa da tsoron Allahnsa da dai gurgudo ya tattara wasu ababe. Hatta kamfanoni da suke ɗora wa mutane ababe na ainihin tsananin abubuwa duk ya tattoshe su. Wallahi inda dameji ne a lokacin duniyar sa yafi so akan abin da ke lahirarsa, ba barnar da ba za a yi ba a lokacin sa. To da yake taron nan bayan an tattauna batutuwa daban-daban, an yi maganan matsalan tsaro da maganan amfani da kafofin sada zumunta na zamani, social media, da batun masu da'awun Kur'ani zalla a Najeriya. Sannan a gefe guda kuna kokarin kammala wannan taro fa an ga Sheikh Yahaya musu suka
ya yi wufi ya zo jihar Bauchi inda ya je gana da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Anya baka tunanin watakila kun rankwashi yan kalakatan nan kamar yadda ake zargi a taron Kaduna nan, shi yasa ya haya musu suka ya zo jihar Bauchi watakila domin ya kulla wata maganganu a karkashin kasa tsakaninsa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ito ai alhamdulillah in an ce ya zo gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi to ba za a ce masa wani illa wanda take ba bayyananniyar illa ba. Ai abin tausayi ne a ce mutumin da misalin ko yana izala ko yana tijjaniya ko yana wata ɗariƙa wanda ainihin shi ya yarda da annabi, ya yarda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar akan addini kamar yadda shi alƙur'anin ya bayani. Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Allah ce mun saukar maka da wannan littafi don ka bayyana wa mutane. Kaga mu ahli sunna dukka da nau'o'in su sun yarda da hadisan manzon Allah, suna aiki da su. Yan dariƙa sun yarda da hadisan manzon Allah. To idan aka ce wani ya taho kai ka mutunta shi bayan yana cin mutuncin kayan manzon Allah, to ai kai kake da asara. Kai ne abin aini duk inda za ka yi alaka da mutumin banza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ya hana ka. Saboda annabi ya ce la tusahib illa mu'minan. Annabi ya ce kar kai da abota sai da mu'min. Shi ko mumini duk inda mumini yake to yana son abin da annabi ya koyar, don wallahi ba ka zama musulmi. Alkur'ani ya gaya mana wallahi sai ka da hukuncin annabi. fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ta'ala yake gaya mana na mai rantsuwa da ubangijinka ba ta mutum ba zai yi imani ba har sai ya sanya ka mai hukunci cikin abin da yake gudana a tsakaninsu. To mutumin da ya ce maka duk hukuncin annabi bai yadda da Bukhari ba, bai yadda da Muslim ba, bai yadda da Nisa'i ba, Tirmizi, Ibn Majah, Sunan, Muwadda Malik, su wane ne riya, duk wayannan yana ce maka tarukuce ne. Yaushe zai zo gidanka wannan ka gashi da mutunci? Na rantse da Allah gara wanda baya sallah. Kirista ya zo gidan Shehi Dahiru Bauchi wannan a musulunci gara shi. Wato karban musu sukan gaban illa ne a wajensa. Illa ne a wajensa. Mutum ne yake yin kayan manzon Allah, kai kuma ka ce masa yin annabi ne, saboda an kwankwashe shi an nuna wa hadarinsa. Ba hadarinsa na ba fa tarihin kakanu ba ne. Mu mun ga hadarin waɗanda suke gaba da abin da yake na sunnonin annabi, mun ga hadarin su a Najeriya. Wannan fa shi abin da aka ja hankalin gwamnatoci su kula, kamar yadda ake shirme a Najeriya. Ana ganin ashana ta kama a ce a bari sai ta fita daga cikin ainihin wato ashana ta canja ta koma ainihin gobara sannan a zo kashe ta. Kafin nan an yi asara. Sau da an ga sharrin mai tatsi ne, ba wani abu ne sabo ba. An gani a Kano, an gani a ina, an gani a Yola, an gani a Gombe, ba inda ba ga wannan sharrin su ba. Kuma daga irin wayannan din ne ake zuwa a hargitsa al'umma da sunan addinin su dauki abin da yake zuwa hadari ga kasa. Saboda haka wannan a gurin an tattauna, an ja hankalin malaman addini akan a tinkari wannan hadari don kada kasa ta al'ummar kasa ta fada cikin wannan. Wannan shi yasa kuma a cikin wannan taro abinda misali za su ce a gwamnati ta shiga lalle don mutum mai a bayyana wa malamai matsayi a addinance, tarayyar sulhu da dukkan wani wanda yake bijirarre akan al'amarin da zai jefa ko kai da shi kadai ko al'umma kadai ko na aure kadai, duk abin da zai jefa, sannan abin da zai gyara wani abin shine sulhu. To a dunkule Allah da kansa ya ce wa sulhu khair. Allah ya ce sulhu alheri ne, kuma tarihi ya nuna yaƙe-yaƙe da duk ake na duniya ƙarshensa abin da ya ajiye shi ya ba da sauƙi a kansa shine sulhu. A zuwa zauna a teburi. A zuwa zauna a teburi. Yanzu ka dubi abin da ya faru a Gaza. Wani makami ne ba ɗauka an yi aiki da shi amma ƙarshe yaya? Ba shi aka yi a zuwa zauna ba. Yanzu wannan zaunan shi yanzu mutane sun dawo har suna tsalle suna godiya ga Allah. To in ka ga mutum yana ɗibgewa akan wannan, a malamai sun shiga sulhu, a kar a yi sulhu, a je a yaƙe su, yana zaune a ɗakinsa ne fake wannan magana. To amma a lokacin da ku kuke tattaunawa a Kaduna kan matsalan tsaro da sauran batutuwan nan, shugaban sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya ce babu maganan sauran sulhu ba tsakaninsu da 'yan bindiga, ko su ajiye makamai ko a ci gaba da zuba musu wuta. Yanzu ya da da waɗannan abubuwa guda biyu, ko kuna maganan a samu a magance matsalan tsaron nan, shi kuma shugaban sojoji yana magana a ci gaba da sake wuta, ya da yi kenan. Ai baka fahimce shi bane, ko wanda suke da irin tunani irin naka shine ba su fahimce shi ba. Ai yana magana ga wanda suka ce ba su yadda a yi sulhu ba. Dama haka su yan bindiga wanda amma wanda suka yadda a yi sulhu ba kaga an yi ba kaga da suka shigo gari suna zaune da mutane ana zaune ba, kuma ba yadda za a yi dama kai bari ka kwashe shi gaba daya. Saboda haka wannan shine dama mu ma ai ra'ayin mu, duk wanda bai yadda ba za a yi sulhu kan to dama za a kyale shi.
ai ana maganar sulhu da wanda suka yadda za a yi ne. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ba abinda Allah ya gaya masa kenan. Allah ya ce in sun karkato zuwa ga sulhu, Allah ya ce ka karkata a gare su, ba laifi bane. Allah ya ce musu kenan ka tawakkal ala Allah. Ai addinin mu yana shiga cikin komai ne. Shi musulunci kafa ne, ba sai a masallaci ba sai a karatun alkur'ani ba. Musulunci a komai yana shiga, a harkan kasuwa, a harkan zamantakewa, a harkan mu'amala, a harkan shugabanci, a harkan komai musulunci yana shiga gurin da. Amma me yasa duk lokacin da ake magana ko matsalan tsaro ko matsalan ta'addanci in aka shirya tarurruka sai a ga sanata Shehu Buba a wajen? A wannan taro na Kaduna an ga sanata Abdulaziz Yari Abubakar, an ga sanata Shehu Buba da sauran gaggan waɗanda aka gaito. Kaman me ra'ayinka ne kan game da masu sukan shi Shehu Buba akai yanda ake ganin sa a irin waɗannan tarurruka, duk da cewa shine shugaban kwamitin tsaro na harkokin majalisar dattawa? To ai dan jarida ba don kan ce kuma ba bai kamata yi magana don kama kanka amsa. Sanata Shehu Allah ne yanzu ya kawo shi wannan matsayi, wanda matsayi ne wanda yake kuma a cikin al'amarin ƙasa babban matsayi ne. Duk abin da ka kira tsaro to Allah ya rada shi a wannan mukamin. Dole ne ya shiga, dole a gan shi, saboda abin da zai tsira rayukar mutane ba su zaman lafiya tana ɗaya daga cikin wakilcin kujeran da Allah ya jarrabe shi aka ɗora masa ita. Ya zama yanzu a majalisa a sanatocin karakam na Najeriya shine mai kula da wannan bangare. Ashe dole a ganshi a wannan bangare. Dole ne. Saboda haka abin da ya shiga a cikin bangaren abin da za a yi magana da zai bada zaman lafiya da tsaro, to menene kai tunaninka da ba za ka ganshi a gurin ba? Sai dai idan wani hasadar siyasa mutum ya shigar ko wani kwababbe wanda yake dama shi baya tantance mai alheri da abin da ba alheri ba. Mu wannan ai sanata Abubu a matsayin mu ma na al'ummar jihar Bauchi wallahi ƙara mana daraja yayi da mutunci. Ya je Sokoto don yadda mutanen Sokoto zauna lafiya, ya je Katsina, ya je Zamfara don yadda al'ummar za ta zauna lafiya. Yaya za a kai musu abin da zai ba su kwanciyar hankali a ce kuma ɗan jihar ka ne? To in ma gode wa Allah me yake so Allah ya maka? Saboda haka dole ne ka ganshi a irin wannan gurare na alheri, kuma manufan ita ce alheri. Ɗimammen mutum wanda bai san abin da yake ba shine zaka je yana irin wannan maganganu.